Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an ta yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku karta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin singin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku karta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da wata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma bangaren waƙoƙi daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za ka kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece! A'a Allah shi azama asiri. Allah shi ma sai. Indun an tana ko bin irin na wannan ba da shi. Alhaji Allah shi ma sai ne shi buga masa. Amin ga lamarinka. Allah. Da yau kai kai na addana wannan. Da ko ne. A dole ne. Alhaji ji baka gane me yake nufi ba. Bani ya ce. Alhaji ba ka kallon rakiya. A kuma shin ka tabbata an ce zanka ziya. Wacce take kowa kyau. Yanzu kamar wanga. Ga fari ga idaro ne da. ai shi na kai ma bayani yanzu kamar wanga alhaji a ce ba ta ga masoya akwai Yana zuwa na gida kuma? a'a alhaji yanzu dai duk wanda ya fi dala ko wanda kai bai da dala ai billahi suna ne ko a to kai kan tunda kana da dala kai ɗaya na yi kai ɗaya na lahi kina hudu kai ɗaya na lahi ibarahi garahuni Kana magana ya kare ka zo mu san da kasu. Allah shi kuma ma na ce tun da kin ga visa nan ta riga ta zama ready so ban sani ba za mu je Dubai daga Dubai ina so za mu je Umara so ban sani ba ko za ki je Umara Gaskiya ne ka bar ni a Dubai. In ka je Umara idan ka gama ka zo ka same ni. it's okay yayi? Ka ganta ko? Daddy. Abinda nake gaya maka kenan. To Daddy. yau dai ka gane wa idan ka ba inda zaka je koma ba dadi ba ko kaka ce ta kira ka. Mara gaskiya shi dama mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Ka ganta nan daga zuwa gidansu. Ta kira saurayinta ta bani waya wai in je in tsara mata shi. Ashe namban saurayina za ta sata a wayata. Kawai wai dan na ce mata yana kashe min kuɗi. Ka san inda asirinta ya tonu? A wajen tela mun je karɓan ɗinki. Kawai sai ya kira ta. Yana kiranta sai naga an sa Skype. To munafuka kuwa sai naga shine. Ga kinan munafuka ashe ke abin da kike so ki min kenan. Bari in ga miki na rantsa Allah tana miki rashin mutunci. Wallahi idan na miki rashin mutunci har ki mutu baki manta da shi. Shi da mata abun man kunya. Ai da bori ake nade shi. Allah ni ba ina ce ta kawo ni tsakanina da Allah nake son ki ban zo wajenki da niyyar yaudara kamar da yake ganin wasu suna yi ba to amma tunda abin naki ya zama haka na fahimci cewa ko da mun yi aure da ke za ki zama mai cin amana ta to hakan ba za ta kasance ba Alhaji Allah ya wuce zuciyarka ni fa ce mun tai kawai na rakota za ta ga wata kawata ba Kawata? Wace kawata ta? ina nufin ke Saurbe mun baki. Ke ni da ke fa alo dan ta bar in gaya miki fa. Wallahi ƙarya kike na rantse da Allah. Wa ba sa an kwando bane ba. Wallahi in kina cin kasa kike yayi fa shuru. Alo tsiya alo dan jani da ke. duk abin da kika yi min nake nuna min wannan lamari ko ma da wace niyya kika yi to na gode Allah saka na kai kake ga na dade ina miki hidima ko a kudade da dukkanin wata ɗawainiya yake yi zaton wannan abin da ya faru zan yi requestin cewar a damun da abin da na kashe miki ni na miki ne don Allah amma daga yau in Allah ya so yadda wani mai kamata ma da sunan soyayya a tsakanin ni da ke ta kare malam na gode Kai kuma daga kunnen da zan ja maka daga yau ka ƙara kira na a waya.
in ka ƙara kira na a waya sai ka kwan masa. To bari in gaya maka idan dan Allah kai akwai marayu masu neman sadaka ka kai musu mana. Zaka ce dan Allah ka zo dai ka ga abun ba riba baka samu ba ka ga na kika ba na son ka dole yanzu ka ce na miki abu dan Allah to sai me zan yi da kai ka ja tsamin ka kai gaba ina ruwa na da kai. Ranar sweetheart. Get out! Ya haka. Look, daga yau sai yau ba ni baki hanyar jirgi daban hanyar mota daban. I'm not the kind. To kudin abincin fa? Ki biya su kudin abincin su. Ko a jikina an tsikari kakkausa. Na kuna irin ku kamar jamfa a jas. Ni kowa dalin. Me buhu mai dubu sai me kuna tafiya wansu da su so kuma suna nan haka. Sabo ba ya ce a kawo miki. Ya dawo ne? Bai dawo ba. Kuma ya ce a gaggauta kawo miki wannan sabon. Mun ka san abu. Gaskiya ogana da gaskiya. Shi kenan shi kawai sai dai waya sai dai sako ba za mu haɗu ba. Ba ga juna ba. Aikin san yanayin kasuwancin sa ne ya juya ya koma kuma shi yasa. Yanzu haka za mu soyayya? A haka za a yi soyayya ko kuwa haka soyayya ce? Amma ina tunanin ya kamata a cikin gode. Saboda ko ba komai kuna yin waya kuma kullum ana kawo miki sako. Gaskiya ne. Amma in ba da nan kana son ka ka kira miki tambayi. Allah kana da aure ne? Sai dai niyya. To idan ba za ka damu ba, ina so kake so kake ɗaya min kewa. Saboda kaga ana tare da kuma sai uba, kuma ga baya na. Hasan dai kai ma dai ka sani ne ko? In dai kin amince, ka shirye nake duk lokacin da kike buƙata. Wallahi ka sani ji daɗi. Na ji daɗi sosai fiye da na saboda na gaji da zamani kaɗai ba da abokin hira. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kar ki sanar da kuke ga wannan abu sun ne da ƙarfi shi ne kafin jiki. Ai wannan da gani sai ka. Sai da a cire ka kake. Idan ka iya wanke albarka, shi ke. Wankin allo, tsawon kuwa. Kin ga hadda ran hada saboda in iya kawo karatu na kowane mako. Na Allah. Da gaske? Haka kawai? Daga na haɗu da kuka ɗaukar da sosai a kwace maka daidai sau? To sai ne, ani abin da zan rasa a duniya kai na tashi ki bai wuce ki ba. Amma dai sau ga su nan kullum shigo da sababbi ake yi. Aiki ni ke ne ki san sisin gwal. Ajiye ki riba bari ki kuma asara. Amma ai da mamaki wannan abu gaba ɗaya ni ya ɗaga. Ni ne da ni a ciki. An ki kwanci da hankali ki je muna tare da ni ba. Allah. Ke wani kini bibi ne kuma ka kina? Ai daman aka ce duk wanda Allah ya yanka wa halallar kaza ai ko dole ya shige. Me kika zo yi nan kuma? Zuwa ne da ceto rayuwarka daga cikin tarkon bakar annoban nan da ka fada take neman kasar rayuwarka. Wace ce wannan kuma? Dalin wannan ita ce wacce zan saka an mun yi magana a wurin da ke. Shi za ta zo har kofar gidan mu tana cin mutunci? Gida ko bariki? Gidan da kowane kare da doki shiga yake kai tsaye. Gidan da ba a shuka komai sai tsiya da rashin arziki. Dama haka kike? Dama ashe fitsararriya ce ki baki da hankali? Ka san wani abu? Wallahi ba din kai. Sai na ci mata mutunci sai na nuna mata ita karamar ɗaya fuska ce. Ba ta san me yake faruwa ba amma saboda kai ni zan kyale ka. Kada ka damu. In dai wannan magana da na faɗa shine rashin kunya. Ke da tare an daɗe da tsere ki da rai. Da ka taki idan kun da tsotsayi me zan gida wannan matsiyacin mijin naki? Me na sama ya ci balle ba wani ƙasa. Ki kalle shi, ki kalle ni. Ai daga gani an san zaren ba kalan yadin bane. Shi kansa alfarma yake ci nake kula shi. Ba dan ya kai matsayin wanda yake mai shawara da wanki a cikin gida ba. Amma kike cewa da ni dalin? Ai wannan matsiyaciyar matan naka ita ce daidai da kai.
ba ni ba kai da kanka da ka gani ka ganta ka san cewa akwai bambanci dan haka ni da can ka karata ke kuma idan ba ke da ba ki tambaye shi ƙarya na maka maganin ka kenan abin da ya kawo ka banda kai da abun ka kai ma ka san wannan isha zuma mu ce akai banda kai da dakikancin ka a rashin tunanin ka kai gani kake wannan tacacciyar iska aurar ka za ta yi amma kun dai kake Allah ya isa zan miki mutunciya a zalima yar iska mara mutunci ko ma me ka faɗa mayaudariya ko ma me ka faɗa ni ai kai mara ta gani ka san ruwa ma ba su amfani ko bane ai da wahala kake sha da bari ba are da makami ma ibada bari mu ya maka idan oga ya gane cewa ina tare da ke ina tunanin fa akwai matsala haba dali kamar ya wai ku irin tsautsayin nan to kaga Allah kawar da tsautsayi da bacin rana da asara to ya zancin makomar aiki na to sai me aikin banza ba sana aure ka ba me zai da wancan tsohon ga kanan saurayi san kuwa kin wanda ya rasa a karfan asiri da Allah karma da tsoho haka ne fa shawara ya rage gare ka kamar ya kenan to ai can zaka je ka gyaro mun wasa ya dinga tulo mun mahaukatan kuɗaɗe ni kuma ina tara mana ina ajiye su duk lokacin da kai gejin da zamu yi mu juya sai mu juya idan magana aure ta shikenan mun tsaya da kafafun mu Allah dalin ki san me yake burge ni ke kina da kwakwalwa sosai to ai kai ne zadan gatan soyayya gashi ana son ka tsakani da kai ga kuma ana tala maka kuɗi to me yake damun ka me zai dame ka akan me zaka daga hankali don wancan tsawon ya kore ka daga aiki kina nufin zaki je ki ta wanka gajoji kina kawo mana mu kuma to haka ne mana to in ba ka to sai me shi ne gaskiyar magana kai gaskiya na ji daɗin magana to ai kai ne kai gashi ana son ka ana maka soyayya bayan haka kuma ana tara maka kuɗi ai kai dan gatan soyayya gaba da ki je ki taro ki kawo mana kenan ke taro mu kawo maka a wanki garori a wanki gajoji You know how much? No. I can't sell this thing like this amount. But then I said that ka ce musu a kara in sun bada in yayi masu miliyan 15 then sai ka sai da musu guda uku sai guda sai guda uku ne shi yasa na sai da miliyan 15 if not I will not sell this thing 15 million each. Okay, tell them they call me back. Gaya maka cewa kada ka gani na nan gurin kada ka kuskura zuwa da mina nan ba in ka ga bai shiga cikin kwano na zo na nan gurin ka ta I so privacy only if I need privacy shi ne na ina magana kudi yanzu calculation of money nonsense to ko ai bai shiga da shi not like this kind of so look what come na ce daga nan ya ce daga nan ne ba me sunan kiwa da yana saka okay saka ya ce yana son yi magana akan mene yana son yi magana to kila magana kudi ne ka ce shi ya zo da mota to da ya maybe da kire ka ce su ke ala sa magana kudi ne ai ka bani guri tun da bakon ka ce zauna ko kai da ke bai zama da nan bai zama nan ba ai ko wani aka yi na ai ko kai na to ka fadi abin da ka da farko dai ba tare da bata lokaci ko wani koye ba na zo ne fasa kwai saboda nan guri mai shayi zaka zo ka fasa kwai kai an ga maka na teburi mai shayi zaka ce ka fasa kwai nan ba irin wannan kwakwa munafunci ne na zo ma ka zo munafiki anan zaka yi munafiki ni ba munafiki bane kai dai ka tsaya ga maka ba kuna tare da kullu ba kullu magana kullu ya ka ba sanan amanan ka zo nan ana so nan yi magana da farko ita wannan kullum ba san ka take mai yaudariya ce asali ma sunanta Hajiya Kullu kowa dalil
ba abin da za ta maka illa kawai ta kwashe kuɗinka ta cinye ta barka kawai. Kai, ba dai magana kullum na kai shine abin da aka ba. Get out from house, ka fita daga nan. Babu dan iska da ya isa ya kawo magana kullum nan. Ka ji ko? Ba wanda ya isa ya zo ya mini munafici kullum nan kare yake. Ka tashi ka fita daga nan. Ka ban gama ba. Security. Bai gama ba? Ban gama ba. Complete fast. Ni din nan da ka gani. Ni ma haka da take ce min dalin. Kafin ina keke na fef a daidaita sau keke na fef. To da aka kwaci da ta tabbatar dama ta wuce ta kare mu. Ta tsotsin tas ta bar ni kamar kashi. Sai ta daga min red card. Ai wannan dama kuskuren ka. Kai ka taba gani inda dan sako yace zai tuka giwa? Ka taba gani wannan? In yana da karfi. I'm asking you a question. Ka taba gani da ba shi da kaifi ba? Allah ba shi kaifi ba. Kai talakawa ne. Kai talakawa ne. Kulu ba matanka bane. Ka nema daidai da kai shine daidai da kai. Idan ka ce kuma za ka yi neman kulu da ma haka za ka siya. Ka kara zama daga talakawa ka zama mansiyaci. Kai ne ka jama. To yaron ka ba. Yaron da suke soyayya da yaron ka. What? Suna soyayya da yaron ka. Kana ce yana yi yaro na wanda ya kawo kana wanda ya shigo da ni zadi ne kana nufi cewa wannan yana soyayya da kulu ha sosai kuwa sau nawa suke fita wajen soyayya su fita su ta yawo kai kana nan sun baka wani bulumboti da kai. Okay na tuna wani abu dama da ka zo nan ka ce ka zo munafuci ne ko to ka tabbata munafuci you proved to me you are hypocrite. Ka tabbata mun kai munafuci ne dan baki kuma zai kuri kare dan na kama ki da kare I will lock you mu je ka da ya haka da din kai din Dalin ka san wani abu ne? Sai kin faɗa. Yau ina jin shautin sa a cikin kofar zuciyata. Wato in kina wannan magana sai in ji kamar in cire kaina in baki. Kai dalin. Idan ka cire kanka, gobe kuma da zan zo. Wai dan tabbatar miki yadda nake jin ki a raina, zan iya ɗaukar raina domin ki. Ai baki sai da kike a cikin kokon raina. Hello? Ladi ina so. Wahai ne ku gama da shi bane? Za mu je ga masu raka. Love you. Love you too. Thank you, dear. Kowa dali, ni ma dali, haka ke ma dali, kai ma dali, kowa dali. Soyayya da manjini kauna, sinadari kenan na rayuwar duniya. Sweetie darling. Hai. Rana. Wallahi na daɗe. Ban ga namiji mai kyau irin ka, mai iya wanka irin ka. Ai idan aka ce za a samu, wallahi na san sai an daɗe ana nema ba a samu ba. Haka za saboda kyau da iya wanka. Kai. Ko kuma in ce ke ma kafin a samu mai kyan haɗaɗɗiya kamar wacce kuma ta iya soyayya sai an tona. Gaskiya ai so ba ƙarya bace ba. Ya. Hello? To, Dali, ina zuwa. Na zaki kuma. Sabo wani irin sabo? Kai dalin kai, ka bari mana ai na ce maka ina zuwa ko? Love you. Yanzu yanzu. Love you. Haba da Allah. Haba da Allah. Dalin. Wani irin abu ne wannan? Wani irin abu ne wannan? Wancan kin ce wani a'a shi mai karɓar sako ne ya zo yana da gidan kaji kuma kin je kin tsaya kuna sha'ani kamar wani masoyinki? Allah ya ji zuciya. Wani irin bayani zaki min?
Ke kika ga min da gabanci ga magana kuma kike zaki mun bayani wani irin bayani ce ke? Matukar ba za ka ce ban gane ba. Alajiji na shi kaɗai wallahi ba din na san ka na taɓa kallon ka ba da sai duk duniya ka duk mazan duniya yau Allah kaman da gaske ko wannan kaman da gaske me wani kana san haka me Hausa ya ce da kwado bai shiga anyway sai dai ya gane abin da yana yi. Okay, na gane me kake nufi. Kana so ka nuna min cewa yan gulma yan tsurku sun fara zuwa suna gaya maka ƙarya da gaskiya ko? Yan gulma. Kasan su mutane wata su kana su ne ana jin. Gaskiya. Dama an ce ai kowa da musamman mutum ya zo da dala. Kuma yan gulma yan surku irin wannan ko akwai wani kala kuma kan. Kala kai ne munafiki? Asirin mai kuma. Asirin mai to sai me? A sha abu da gaske ne. Ha, haba. To me zan koye maka? Na wanda. Me zan koye maka tunda ka san komai? Ai ba za ka koye min komai ba. Amma asusu je na zuba wanda ba zai fita ba fa. Kai. Wallahi tallahi ni ido na yanzu abu da yake. Ba wai irin wancan karin da kina zuwa gurin su ba. Alajiji? Alajiji kana cin hayyacinka kuwa? A bai da hankali ma ku shine. Ina cizo kulta ne. Dina fita ba kana cijin wuta na ba. Alama ma ku cijin kina yi. Alajiji sai ya ci kuma ni ba na son irin wannan abu. Kinga. A shage miki karki ma haka. Gashi kuma abun ya faru. Ai ta gama ta zama ka. Yanzu na maza ka rabu da bi kuma kudi. Ka wannan tala. Ka taka ka. Ke wai me haka ne da Allah? Wai ya ina jin zaki ne kula wa'annan tsamayen da Allah. Kai, Allah, kai yanzu sami. Kai mana. Ai kai ne sami. Saboda kan mage ya waye. Kai da baka waye ba kana cikin duhu. Ana cutin ka. To kai ne sami. Ni ne tsami? Kai ne sami. Tsamiya ma. Waye kai? A'a, ba za ta laka. Kaga talaka da fure. Kai, ni ne mai babbar riga mai babban mota. Mai yan mata buhu ka dube ni ka ce ni ne tsami. Kana da yan mata buhu ka zo ka jira wani kana jira wannan sai na baka ba yau kana bari kana su su. Ai gaskiya ya faɗa. Ban gane ba. Wai sako ka kuma? Gaskiya faɗa ne. Wai sako ka magana nan. Mai babbar riga. Duwa dalin ita ce fa. To da ya kace mai babbar riga. Kowa da ka gani anan dalin ɗinta ne. Haka take mun ni ma nan haka ta mun. Yanzu kuma gashi ta koma kan mai gida da yaron gidan sai kuma da. Kai so kai dubu lillahi idan Allah manta da shi dalin. Haka yake munafukai ne kai ba sa son ganin mutane sun zauna lafiya. Gaskiya ne abin da ya faru. Au, yanzu kuna nufin taro mu kuke munafurci ne ko? An ba munafurci ba me haka yake nufi? Ai wannan munafurci ne. Wato wancan ma mai kajin da kika ce mai gidan gaci shi ma saurayin ki ne kenan. Ai gara a faɗi gaskiya. Na baki 300, na baki dala. Ba wanda bai san ki ba a garin nan. Kowa ya san yaudaran ki da rashin mutuncin ki. Sunanta Kulu, wa Kulu. Ke Kulu. Wai wani irin hauka ne wannan? Shi ya bata mu lauyan bari kuna ta hayaniya da yan hayaniya. Ki bar baki san na jira ki bari. Zuwa wai nan ne. Malam. Wani matsayin ka kai ma. Inda kai da yin kuma haka zai. Haba. To ga ta. Assalamu alaikum. Me tsakanin ku da? Assalamu alaikum. Okay. Malam ba na baka kudin kajin ka ba na riga na tura an baka ko baki baki ba. Kuma malam ba kuma kala visa bace. Dan ka zo karɓar kudin visa ka kuma shikenan. Ta ce mun kai gidan kaji ne gare ka. Ba da kudi da ba da 300 ta baka dala. Ni kuma ce mun kai mai visa ne na baka 50,000 ka cika ka ba kai da babar kuma baka ba. Ni mai visa ne? Ga visa ne. Kun san me? Wannan tare da muke yaudaran maza ni da ita. Ta zo ta kwace mu saurayi ku duba wayanta ku kowa ta ya ga sunan shi dalin. Kulu. Ka fara kira.
Kai masoyin ta ne? Yaro na ne kuma da ta kuma ba shi kuma ina mata da shi. Sorry sir. Kira. Kira bari da. Kai. Ni ne Dali. Dalin microfinance. Bana kenan microfinance. Dalin microfinance. Waye? Karamin banki kenan wannan. Ka kira mu gani kai. Dalin community bank. Bari kira. Bari kira. Dalin guarantee trust. Ya? Ni? Garanti. Bari mai kaji da aka ce mai kaji. Dalin Eco Bank. Kuna ni ne ya ko? Me ke tana feffarin kirawo. Dalin Shawagi. Ka yi shawagi da ni. Bai kuwa. Nan da muke kasa. Ta shawa gano wannan. Me ta sama? Kulu. Ta. Shi ki munafuka ce. Dalin kata. Ku dakata. Ba za ku zo gobe gidan ku daga hankali ba. Kin ce kuke dariya sai ka ce wasu mahaukata? To ai ni dole in dariya. Ya bas wallahi dariya take take yawan dariya na rantsi da Allah. Ya kamata ku tsaya me abin da ya dace. Ba ku tsaya kuna shashanci ba dan wannan shashanci ne wallahi. An riga an samu harka. Na riga na tsara mana wani abu yadda za mu je wajen Hadiza. Komai a hannunta. Tana da motoci, tana da kuɗi irin ko babanta ne ya mutu ya bari ne ko mijinta ne ta mutu ta bari ta ke kuɗi. To na shirya mana yadda za mu samu aje a same ta mu tsara mu rubuta kuɗin hannunta muna yin harkar mu gaba. Alhamdulillah ka burge ni ma kuma na yi mana bincike na samu mana wata tsaleliyar hajiya sunanta kowa dalin. Kowa dalin sunanta kenan kamar yadda muke damfarar mata ita kuma maza zagada zangarniya take damfara kuma mashahuriyar shahararriyar gogaggiyar mai kuɗi ce sai mu amfani da wannan damar mu inkiza shi mu dinga tatsatta kamar mun samu hanjin saniya. Inda akwai da wani sai a yi. To yanzu me abin yi ta ina kuma ya kamata a fara? Tunan A shirya abin da ya kamata kuma ta ina za a fara? na riga na gama shirya komai da gobe. Ka gani ai ni ne director. Ni ne producer ba ni da matsala da sansu wallahi a faka siɗe ka aba tas sai ka ji an bani certificate. To ni kuma me zan fito? Sai ka fito a jarumi acto dan liti. Ka gani? Director action. Kai na fito. Ni ne da bashi ni da kai mu ne actocin shine boss. Action.
ba karamin matsala ba. Wallahi mu takka da mun ka boye wallahi ke san mun ce wallahi wasa na don muna son mu goma cuta. Wallahi mota dai yanzu kan wallahi ta bace. Wallahi bat. Wallahi ba hita dai wallahi mu haɗa ina mu dai. Wallahi ko mu san mu fasa mun higa bas. Wallahi mu bangaren ga in ba haka ba mutanen ga wallahi ba ragawa suka yi ba suna ba mu dan karan kashi wallahi. sai kuma to wai sai ɗauki. Ke ko ba ki da magabta ke da adda makiya cip. Makiyanki wallahi sun kai taron idi gaba ɗaya duk makiyanki na ke ki sani. Da ga takalin san me zan zai samu wancan daga cikin an samu in yanke shi. Ana ji zan sai ka je can je ka jira ce ita kuma umma sai ta sayar mana gidan ka gani sai ta sayar mana gidan sai ta kuma zan je haɗa kuɗin account na ka faɗi in fata Kurun kus wallahi ƙarshen magana annan kenan wallahi dai hakan ta yi amma wallahi ba a taɓa min nan ta yi wanka shi wallahi wanga gudan ƙato to a gani ne gudan kidahumi na wallahi na bari tayi ilahu ya rufa miki asiri tayi Allah shi tofa miki asiri shi Allah shi ba da sa'a don naga wallahi takwali na wanga wallahi gudan zimjegen takwali dan nema na kuma bwana mi brother we just dey aronina ga ta hannu can bari ji Lord of his mercy bar wayan nan bar zan kira ki zan kira ki ki bari to shike ina jika kwantar da hankalinki arziki yana kiran ki wa za ki kira yo kin gane wancan na zaunan kin hango shi na hango shi baki san shi ba ko to za ki samu arziki a nan dan ni kawalin sa ne abinda nake so da ki za mu je za ki samu kuɗi a hannun shi yana da wuta sosai amma ina son wani abu ɗaya ni ma za ki dinga bani percentage ina dan ni a jikinsa har gida 6 na sitin a ciki yanzu ba ka ce na da wuta a hannunsa ba ha ni ba na kyashin din na samu kai ka samu ai shine business din ai duk wanda yace zai yi business ya ci shi kadai to wallahi sai cikin shi ya fashe dole ne kana yi ana jiya ta can ana bayar ta nan ana samu ta nan ana miƙa ta nan sai da haka irin ku muke so masu kai mu gurin gajoji mu kuma mu je mu wanke su ai mu gungara ne kuma kin gane idan mun je ba Hausa yake ji ba dan Jamaica ne ni zan dinga fassara miki abin da yake faɗa kin san Bon Mali ina kallon shi a TV so abokin Bon Mali ne wanda suna da wuta a hannunsu Allah suna jawa mu karasa a'a tsaya ayyawa ne a ce ke na fara gaba ki dan canza tafiya da zai ganki za ki kama shi sosai yawa haka Lord of his mercy no turn around girl turn around dan juya kaɗan ya ga abubuwa. Lord of his mercy that a girl seen pan the creation of the world mina sa da beautiful lady like yaina cewa yi ke full option ne tapping glass full drive one lega fiha ya said kyandom zaunar da ke kuma ku uku ne kadai a duniya ɗaya ta mutu ɗaya tana China ke ce yanzu ke ce for real kyandon
take well. Right about now, me want to introduce myself here. It's a me man, the original dancehall TPI. Me come all the way from Jamaican City, you know what I mean? Right about now, me want you to love me for the marks. Me am going to live off here all them anki. Eh. Na gaya miki gabi ne ba zai ci ba. Ni ban gane anya cin kuɗi hannunsa ba sai da sauki ba. Na ga sai bayani yake ta yi. Bayanin ne zai sa a samu kuɗin bayan mata ne. Na san mata da yawa. You know, you want to live off here some kind of lyrics in her. I mean, your else, your stores, your dinner and everything. Content the world to the right system. Your guess are number one that I can spend. When I think of money, I think of you. I she whine, but she. Lord of his mercy. So right about now, you want to know something. You want to take this. Ya ce zai ji haushi, shi ba a zuwa gurinsa ne idan ba dan taɓa wani abu ba. Kin zo kin zauna ki dan That's a girl. What are your choice? Ah. It's a thing. Big bam thing, you know. You just look, you know, bam. Akwaran yana mai kyau. And all them girls can contest, yeah, you know. Gireki tana kashe shi. And I know sound. Them just can't contest, yeah, you know. I know say. You look bam kinky, you know. Oh, you Allah. All them girls are like a culture because them not have a culture. We have a culture, you know. Duk Africa babu mai kinki. Me brother, what one wrong one? What a one? You mean she just go on with all of them DVD people upon the case? Me not leave that with the marks now. She just a girl and with all them cantankerous people. Baba zubo mata Hausa da kani sai kai sako Hausan ta riga biyar ta kauce a tafi. Ta tafi. Fada aiki. Asalin gabiya ce. Masifar baci ya ce ni tafiya ma zan yi saboda tana sauraron kace mata na ce tana sauraron garo saboda kaga dan gwamna ma ba zai tsora ta ba haka rabiya mata ka san ni waye kin gani kin je kin dade ransa ya baci wallahi ransa ya ci haushi me not like this kind of attitude in mean kin ji ko and them dibi people. You're not the original dancehall TPI panicase. Me not love you again. Right? But no, me want to dally back for me Uzi now. Me want to dally back. Ya ce yanzu kun san mu you know something you want you have to tell her. You move her lips to the max. Lips yana mai kyau. I know you know something. Let her turn around this eye thing. Wayar idan yana kashe shi. Ga shi kina fitan mai kuma. You know something. You go pum in your punani. You real? Ai ya ce farin idan ki. You want to take her all around the world in a mean. All around ma. Real. I know say. I look bam. Na kin mai daidai bam ba ya haura shikenan ya babban ba baki ji yana maka sauna anya zamu ci kudin shi da sauki mi gwan pum pan ya punani ka fada aiki
jin hanya ba yar gwamna bane ko sai a zan jijjakan nan kuɗi Hazana na samu kuɗin kai sadaki haka wannan saboda a daidaita sahu hawa daidaita kai ina 1000 mata yawa za ta dauri da abubuwa ina za mu bin da wannan ai almu na rantsi da Allah kuma mamaki wai yanda aka cire maka gashin baki gemun nan da kasu ba duka dawo atin sosai inda ka san yan sanda gaske mu da mana majoga in wani ai shi mishi ne ma na majoga mu in mun da an ta samu haka mutum ta san da wani abin ta so kamar ne an gama ciro kuɗi ai na majoga ina ga kauye zan koma samu buɗe gidan indomi a dandali kar ka ciro gaba ɗaya da Allah kuma bannan bani gashi kai ba za a taba zama lafiya da kai ba dan goyo bane ni ne ba dan goyo ba na bajja ka a gaban ka haka ne ni na in ka kare mun wannan tsuntsu kudin wallahi sai na zuga ma tafi yan daudi ne suke ban sana su ji da kai nake wa na wajoga wayan nan fa su ma na bogin ne Allah saki da mutanen nan ga su nan zuwa lafiya kuwa ruwa ne ya kare wa dan kada daga ni har ku kaga tun kuri zai koma yalla bai mu tsaya ai 50-50 kawai mu da ku kar ma ka tsaya kai wani dogon to dan magana jaka Darling.